أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم darasinmu da ya gabata mun tsaya a ainihin fil maktab kamar yadda dai muke ta bayani kan cewa muna cikin makaranta ne wanda muka ce cikin makaranta tana da ɓangarori da yawa amma za mu ɗauki ɓangarorin da suka fi shafar mu kawo abubuwan da ko sunayen abubuwa waɗanda za mu iya samu a ciki. Muka ce mun ɗauki dama dai mun yi magana akan idara ko mabnal idara ma'ana gini na administration wanda a nan za mu samu ofisoshi da sauransu wanda kuma gashi mun gama darasinmu na fil maktab ma'ana a cikin ainihin maktab kenan office. Na aka darasinmu na gaba mun ce za mu tattauna akan darasi na fil fasli a cikin aji kenan. Fil fasl a cikin aji. Na lokacin da muka shigo cikin aji za mu ci karo da abubuwa kala-kala. Wasu abubuwan za mu ji za mu iya samun sa a ofis ma, za mu iya samun su kuma a aji har ma a gida. Shi ma za mu zo muna nan tafe bayan dama mun tashi daga makaranta kowa ya san ina muke dosa gida ne, za mu zo hakan gida insha Allah. Wasu abubuwan da za mu ji za mu samu wancan a can, za mu samu wancan a can. Haka wannan zai ɗan ƙara ainihin gajarce mana lokacinmu saboda da abin da muka ambace shi a nan ba lallai a ce ko mu sake ambata sa nan ba saboda komai namu a kan lokaci yake. Haka tsarin koyarwa yake, lokaci shine kula da lokaci ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba a harkar koyarwa. Na haka idan muka shiga aji za mu iya samun mai mukayyaf. Mukayyafun. Menene mukayyaf? Mukayyafun shine ainihin AC kenan, air condition. Wasu ajujuwan ofisoshin duka za a same su suna da AC ne, musamman manyan makarantu. Na haka in ba a same ta ba ana iya samun mirwahatun. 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 Wannan shine alal aƙalli kenan, mafi ƙaranci a samu mai fanka. Da haka idan fankar ma ba a samu ba, aƙalla dai za mu iya samun mai shubbakun. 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 Shubbakun shine window kenan, inda iska za ta riga shigowa idan har ba mu samu abubuwan da za su ainihin sanyaya mana gurin ba. Don haka a cikin aji za mu samu mai sabburatun. Sabburatun ma'ana allo kenan. Sabburatun allo kenan. Akwai irin su sabbura bayda da sauransu. Akwai har ma irin su
sabbura wacce take zakiya da sauransu. Bayan nan a sabburar ana amfani da qalamu as-sabbura. As-sabbura, qalamu as-sabburati, ma'ana alƙalami kenan wanda ake amfani da shi wajen yin rubutu ainihin a jikin Allah, irin kamar wannan kenan, wannan sabbura ga qalamus sabbura. Hakanan in ba irin wannan bace ba kuma akwai ainihin sabbura, na gaya muku kala-kala ce. Ana iya samun kuma sabbura wacce take jidariya, waɗanda a lokal makarantunmu mafi yawanci da ita ake amfani. Allo wacce take ta bango ce, wacce ainihin kamar filasta ake ɗanyi a kumburota, a mata baƙin fenti a yi amfani da ita. Wannan mafi yawanci ana amfani da me ainihin chalk wajen amfani da shi, da haka ana kiran chalk shi kuma babshura. Babshuratun, ma'ana chalk kenan. Na haka har yanzu dai ba mu bar allo ba, muna amfani da me mim. Mimsahatu as-sabbura, ma'ana mimsahatu as-sabburati, ma'ana abun goge allo shine dasta kenan. Sannan a cikin aji dai muna iya samun ainihin sa'atun jidariya. Jidariya, kamar yadda muka ce aikin koyarwa abu ne wanda gaba ɗaya ya ginu a kan lokaci. Har wasu ma malamai na education, tarbiyya kenan, malaman ilimin koyarwa suna ganin cewa ainihin gaba ɗaya aikin koyarwa mura'atu zaman ita ce ma aikin koyarwa gaba ɗaya. Don haka mutane ainihin idan muna so mu zama malamai na gaske ko malaman koyarwa na gaske ko kuma masu ba da tarbiyya na gaske, ko a gida ko a makaranta ko a ina ne, sai mun cire wani abu guda ɗaya a rayuwarmu wanda ake kira African time, wato ainihin tauqit afriqi kenan a Larabci, wanda wannan abin gaba ɗaya ya ginu ne akan rashin kiyaye lokaci. Sa'atun jidariyatu, allo na bango kenan. Don haka bayan nan za mu iya samu a cikin aji, za mu samu littafi a gurin ɗalibi. In an ce littafi shine ainihin kitabun, littafi na karatu kenan. Littafin karatu wanda ainihin daftarun ko kuma kurrasatun, ana kiran daftarun kurrasatun, littafin rubutu kenan. Kowanne za a iya bashi.
in ka ce daftarun ka yi daidai littafin rubutu kenan, in ka ce kurrasatun ka yi daidai littafin rubutu kenan. Na haka akwai ainihin abin da ake kira shi ma qalamun. Qalamun shi ne ainihin alƙalami kenan, kamar biro kenan, abin rubutu. Akwai kuma shi kansa ƙalamun rasas. Ƙalamun rasas shi ne pencil kenan, kowanne ainihin da sunansa a larabci, kamar yadda yake kowanne da akwai sunansa ainihin a turanci. Sannan akwai mibratun ko barraya. Mibratun ainihin ko kuma barraya. In aka ce mibratun ita ce a bar ainihin fiƙe ainihin pencil ɗin kenan, a bar fiƙe pencil ɗin. Barraya wannan ita ce a bar ainihin fiƙe pencil, za ta iya ɗaukan ainihin shafana, za ta iya ɗaukan ainihin rezo, kamar yadda ainihin kilina muna kiranta muzil. Muzilun shine ainihin kilina. So wannan wasu daga cikin ainihin kalmomi kenan waɗanda muke iya amfani da su ainihin a abin da ya shafi ainihin aji. Haka abubuwan aji suna da yawa, musamman muka shiga ma jakar ɗalibi za mu ga akwai irin su ainihin rula da sauransu. Ainihin zuwa darasi na gaba insha Allahu za mu ƙarasa sanin wasu daga ciki, sannan mu shiga ainihin darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So